AZ Online TV tashar nishadi. Hello baby. Ya masoyi. Na'am. Ina jiranka. To. Ka zo da sauri. Zuciya tana mini dillin. Gani nan tafe. Ba zan jima ba. To. Zan zo na ganki domin kada zuciya ta yi dillin. Baby zuciya na dillin. Ni na yarda da hobbina. Baby na. Safa da sanka na karya kumallo. Aurenka shine burina. Lissafi na. Sauran kawaye ne musu balo. Kyakkyawa na dan taso in dan baka azurfa. Marmaranka nake koyaushe kamar talgen shinkafa. Dan miko hannunka masoyi na mi taba. Yo aure wata rana na haifo ma 'yan tillin. Mai kyawun asali farin kiforin ne ba foda. Gashi kina kyalli fatar jikinki kamar wani tsada. Burina shine aurenki idan kin yarda. Sadakinki ko da nawa ne na yarji zan bada. Dan haka ke na rike soyayya ba sake. Ke ma karki sake ki bani anan take. Kina tafi gani a bayanki kamar tayin keke. Sanki a raina ya zauna yana mini dillin. Ranar wanka ba boyan cibi zan buɗe sirri